Wannan da kuke gani a wurin shukin fim ɗin gidan danja ga su can da giya a hannunsu ko kuma muna bayan fage. Telo a gurin shutin fim ɗin gidan danja ga su nan bangaren kabilu ne da giya a hannun suna rawa munnar mai gidan ya mutu. Nan kuma bangaren musulmai ga su can a yadda fim ɗin yake, nan kuma ana takaici mai gidan ya mutu. Wani kallo sai gidan danja ga su nan ga masu zaman makoki su bangaren musulmai ne fim ɗin gidan danja. Su kuma murna suke wai an yi mutuwa kun gasu can amma a fim sa can da bakin kaya sun sa bakin kaya. Kai Allahu akbar, Allah ɗaya gari banban. Da giya a hannun su riga su can. Bawo barawo kuma Muhammad nan da shi allegation ga Umar Gombe nan gidan danja latata washata sasha so Allah ɗaya gari ban ba gidan danja on set gidan danja. Thank you.